Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin. A sabon bidiyon namu ne zai nuna muku cewa yadda zaka dawo da fotunan ka wanda aka goge ko suka bata ba tare da sanin ba. Kamar yadda muka faɗa muku a baya, shi wannan application din zai taimaka muku ne wajen dawowa da fotunan ku wanda kuka rasa ko kuma ku goge su ba tare da kun sani ba. Sunan wannan application din Diska. Amma kafin mu shiga cikin shirin, duk wanda bai danna mana subscribe ba, ya danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Za mu ajiye muku link na application din a comment na farko ko kuma a description na wannan bidiyo. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga bidiyon nan kai sai.